tallar rogo. Assalamu alaikum abokina, me kake so ka cimma a rayuwarka idan ka girma? Ina so in zama Navy Saboda ni saboda ana kwashi ta. zama a rayuwa idan ka girma. Ina so Allah ya bani aikin yi zama alhaji in na girma. Taimaka al'umma. To amma me yasa baka da target game da ilimi? Ka yi so kawai kai kuɗi ko kuɗin ba sai ka ilimi zaka neme su ba. Ai, dan su yi da a nemo su. A dai nemi kuɗin kawai. Me kike burin ki zama a rayuwa idan kin girma? In na girma in zama hajiya in zama mai kuɗi. Saboda ni. Saboda in tallar rogo. Assalamu alaikum, me kike so ki zama a rayuwa idan kin girma? Wa alaikum assalam. Ina so in zama likitan zuciya. Saboda ni. Kawai dai saboda in dinga taimakon al'umma, saboda kaga yanzu karancin likitanci an rage mayin na zuciya saboda karatun shi ana samun wahala sosai kafin a samu. Kawai sai sa ni ke so. Kalubale gare ku iyaye. Mafi yawan bururukan babba suna farawa ne tun yana yaro. Ku dinga binciken abin da yaran ku suke so su zama. Idan masu kyau ne ku karfafa masu gwiwa. Idan kuma marasa kyau ne ku canza masu tunaninsu tun kafin lokaci ya ƙure masu. Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section.